mutumi na Allah uya ne to normal wallahi ga tallahi kwana biyu a ba a cewa babu Allah ya gani ba normal wallahi tallahi mutumi na normal ne fa normal Allah ka gane wannan ha wannan ba shi wane wannan dan fim din nan shine masu comedians din nan kai ba ka jin labarin wani wai Kamal ina jin labarin Kamal wannan gidansa ne wannan shine Kamal dama dama dan kalle ka rayi wannan Allah mutumina muna nan ina ga yanzu ya ake ciki ya kamata a ce an dan taba wani ka gane a gaskiya ya kamata yanzu a mun shooting yanzu a nan gurin mutumina me yana cikin wannan kwanan ne nan wani abinci na karbo a nan gurin mutanen masu na bari mu dan gwada wani shooting da shi kaya ne yau ya bari mu dan a to tun da shooting ne ya kamata shi no abokina Kai dama ka ake shooting din? Mana. Kutumar buro ba. Wannan inda aka ne to ai Kamal din mamayin waci ne. Ko wai aboki ko wa yake. Kai ba wannan magana wallahi tallahi.